da Iran take da Amerika ba da Amerika take faɗa ba, da musulunci take yaƙi. Wallahi tallahi ku saurari maganar, ka je ka kasa a faifayi, ka zauna ka yi tunani. In ƙarya nake ka ce ƙarya nake yi, in kuma gaskiya ce ka ce gaskiya ce. Shi yasa na ce Allah ya ba su nasara akan Yahudawa, amma kuma da musulunci fa suke yaƙi. Ka zauna ka yi tunani. An kai wa Iran hari, haɗin gwiwar Amerika da Isra'ila zan ce. A zahiri Isra'ila ce ta kai hari, amma Isra'ila ba ta da ƙarfin da za ta yi wannan tsaurin ido. Sai aka yi yaya, su kuma Iran sai suka ce to bari mu huce akan sojojin Amerika. Ƙasashen Larabawa, Bahrain, Saudi Arabia, musamman Saudi Arabia ƙasa ce da duk musulmin duniya kaf yake ji da wannan ƙasar. Ko ba komai Saudi Arabia za ta ci albarkacin Makka da Madina da Riyadh da sauran garuruwa za su ci albarkacin Makka da Madina. Amma ne an iya kai musu hari saboda sojojin Amerika da suke ciki. Kuma Amerika ta raba sojojinta a ƙasashen Larabawa kaf. Ƙasashen Larabawa akwai waɗanda suke bin addinin Buddha ne ko Kirista? Akwai waɗanda suke bin addinin Yahudu ne? Babu. Ƙasashen Larabawa musulmai ne, musulunci suke bi. Kuma duk Amerika ta raba sojojinta a waɗannan ƙasashen. To in Iran ta ce za ta kai hari kan sojojin Amerika, to za ta kai hari kan ƙasashen Larabawa wanda ba iya sojojin Amerika ba, tattalin arzikinsu da ma'abota ƙasan za su raunana. Kenan wa aka yaka? Musulunci ba Amerika ba. Ku zauna ku yi tunani. Wallahi duk abin da za ka yi, ka zauna sai ka yi tadabburi tukuna za ka gane a ina manufar take. Me yasa Amerika take raba sojojinta zuwa ƙasashen Larabawa? Su da yake takwalai ne kuma ba su gane ba suka bari. To wannan ne lokacin da za a yaƙi musulunci kankaran katakam. Ba wai yaƙi ne tsakanin ƙasa da ƙasa ba, wallahi yaƙi ne tsakanin musulunci da kafiran duniya. In ma za ku yadda ku yadda, in ba za ku yadda ba ya rage naku. Wannan shine gaskiyar magana. Yaƙi ne tsakanin a yaƙi musulunci ta hanyar tuggun Yahudawa. Iran in ma ta sani ta sani, in ma bata sani ba ta sani. Amma me yasa to? Iya ƙasashen Larabawa ne sojojin Amerika suke? Ai ba iya nan bane. Akwai a sauran ƙasashen. Me yasa ba a kai wa ƙasashen hari ba sai iya ƙasashen Larabawa? Kamar da nake gani wani yana bayani, an kai wa Dubai ita ma saboda sojojin Amerika, Bahrain saboda sojojin Amerika, Saudi Arabia saboda sojojin Amerika. To ba sojojin Amerika ake yaƙa ba, musulunci ake yaƙa. Ko mu yarda ko kar mu yarda, Allah ya tsine mu Bayahudi. Bayahudi shege ne. Dan haka kai waye da ake ce maka alreza ko? Wallahi tallahi kasancewa ba fa Amerika kake yaƙa ba, musulunci zaka yaƙa. In yaƙi zaka yi da Amerika, in yaƙi zaka yi da Isra'ila, ku yi face to face, ka kai har-hare ƙasashen su. Su sojojin da suke wasu ƙasashe na Amerika, in sun iya yin wani abu suka yi yunkurin taɓa wannan ƙasar, su ma a ƙasar suna da sojoji. To sai ai face to face da sojojin Amerika da sojojin ƙasar. Amma ba zai yiwu a ce wai ka kai hari wa sojojin Amerika wata ƙasa, wai iya sojojin Amerika aka yi hari ba. Wallahi za a yi amfani da kai ne, kila ka sani kila baka sani ba, ba za mu yanke maka hukunci ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Dama tsakanin ahlus sunna da shi'a ba zaman lafiya, to Saudiya kuma ahlus sunna ne ba ai shi'a bane. Maganar kenan. Dubai ma ahlus sunna ne ba ai shi'a bane. Akwai lauje cikin nadi. Laujen ma ba irin laujen da ka sani mai haka ba, laujen mai kama da mosquito coil, round about ne a wannan laujen. Wallahi tallahi kuma Allah zai fito da wannan abin fili mu gani insha Allah. Kuma ku sani, ko da aka ce sojojin Amerika za su shigo arewacin Najeriya domin yaƙi da Boko Haram, ina ne musulmi suka fi yawa? Arewa. Kudun ba a ta'addancin ne ana yi, akwai 'yan tada kayan baya, akwai 'yan Biafra. Me yasa ba a kai sojojin Amerika can ba?
to su ma in suna nan din yanzu Iran ta ce za ta kawo hari Najeriya wa sojojin Amerika, to me zai faru? Musulmai za a kashe. Maganar kenan ita ce amsar. Don haka kai alreza ne ko aska, wallahi ka sani ko kar ka sani kana yakan musulunci ne da harshen Yahudawa, in ma da amincewarka ka sani, in ma baka sani ba. Amma Allah subhanahu wataala wallahu khairun makirin, Allah kuma mun yarda da shi tunda yace shine mafi alkhairi akan makircin da ake kullawa, ya sani to zai bayyana. Wallahi da in yi ma shi addu'a ƙara Allah ya karbi raina, na rantse da Allah da dai in yi ma Iran addu'a duk da na dauki niyyar kani in yi Allah ka karbi raina. Akan me zan musu addu'a? Me alaka ta da Iran? Me alaka ta da dan Shi'a? Yanzu kwanan nan daga fara yakin Iran da Yahudawa baka san mutum nawa Shi'a ta samu karbuwa a gurin su. Me dalilin? Saboda an samu wasu gafalallun malamai sun hito sun baiwa Iran kariya, sun jinjina mata. Su ba san a lokacin da suke jinjina ma Iran, suke kamba mata, suke ce a yi mata addu'a, a wannan lokacin a fakaice suna ga tallata shi'anci. Sai ka ga musulmi amma ya dora a istaci din shi ya dora hoton Khomeini ko ya dora hoton shugaban Iran ko kuma yan bidiyo kansu wanda ake godowa na harbe-harben da suke mutum na tallatawa. Kana taimakon mutanen da ijma'in malamai kafirai ne. As-Sam'ani cikin littafin Al-Ansab yace ajma'atil umma ala takfir al-imamiyya. Duk malaman musulunci kaf babu sabani a gurin su ƴan Shi'a masu aqidar irin ta Iran ba musulmai bane. Dukkan malamai, wannan ba fatawa bace da aka yi a wannan zamani. Ana maka magana karni na 5 ko na 6. Bil ijma' al-Imam al-Bukhari a cikin khalqu af'al al-ibad ya kafirtar da ƴan Shi'a. Kuma ya nakalto daga Abdurrahman ibn Mahdi, ɗaya daga cikin salaf, yake cewa da Yahudanci da Shi'anci kowane addini ne mai zaman kai shi, ba musulunci ba.